an tashi lafiya kashe kwaro sai fiya da 1500 kawai ku taimaka kai malama Fulani kai ba za ka je ba kai da Allah mu je mana malama ba sauri ba ka je shi ne wai wannan ku ne ba ka je shi Allah arewa an tashi lafiya kai zirsa na zo da kafiya ba maraba ke da zariya nasarawa kuna lafiya in ka san na to ka iya in ba bifto ba nama zan baki sai alaramma ka san jaki ba kai da Allah malama Fulani wai kai fi sabilillahi wai na zaka tafiya ne dan Allah da Annabi haba dan Allah mutane ne ba ta koyi mana cikin ko gode ka je ka fito afiyan nan ne fi sabilillahi Please ka bari ya kamata in jara kai ko in kira ko zai yi ba gaskiya ba zai yi ba Allah da Annabi bari na zuwa ko kawai gaskiya amma direba ya direba ya dan Allah direba ka hakuri I say lay down. Lay down, I say. I say lay down. I said I go shoot you. I said lay down, I say. Fight you, come on. Na maka nan da kana mun baka da leda uwarka ba sa ma kai ba ka da renin wayo dai kuma shiru duka na ta kuma shiru kawai Allah ka shiru ba da ba sa ma ku kwamu shama abun da suka zo shirka banda ko nera ofisha kai hakuri ka kudin ka haba ofisha kai hakuri ofisha haba Fulani kin kira shi ka bayar kai banda shi da fiyan nan mana dan annabi ke ne kuma me je baka wani je baka kuma ka sai mata ne ta manta da me ya faru mutane ta kalla barayi ne ga bada da wani ya kawo wallahi direba mu tafi wallahi ba za mu ƙara ɗaukar Fulani nan ba mu tafi kawai dan Allah haba dan Allah ku tafi kawai lafiya ku bani canji na a baka canji to kawo bari a baka canji kai mai rana ga kwace mu akwai da kai ina sauran kudu ina ka baye su nace ka ci kawai da ko harbe ka